jagora Allah ba kariya kulawa su da magabata da musu yan ubangiji Allah kariya su amin Allah kariya mu yan amin kariya mu yan Allah sa wannan jama'a ubangiji Allah sa ta zo ke amin an baya amin da karin shukra amin amin muzo ni gaisuwa ta girma da kuma jaddada mubarakan a gare ka a kowane lokaci. Mu kamar yadda mai magana ya sani masoyanka ne na haƙiƙa, muna tare da kai kowane lokaci a kowane hali, domin muna yi Allah biyayya. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya kai inda kake, saboda haka kowane lokaci mai mutu da kowane hali muna tare da kai. Martaba mun fi ka murna da wannan dama da Allah ya kawo ta gyara kuskure da aka yi. Da da'ala gaskiya kullum sama take da kaya, kuma gaskiya za ta tabbata da yaddarsa. Mu muke wa kanmu murna ba kai ba mai martaba, mu muke wa al'ummar murna ba kai ba mai martaba. Muna buƙatar shugabanci na gaskiya, shugabanci da yake cike da ilimi da ɗa da sani ya kamata. Al'umma shi yake da wannan buƙata kulle yau. Allah ya tabbatar mana da mazaunin kan mai martaba. Allah ya kare mana kai. Profesa da ɗan majalisa da sauran yan tawagarsa a kan wani ziyara da addu'o'i. Muna ci gaba da kira ga al'umma da a ci gaba da yi wa Allah godiya saboda dukkanin abubuwan da ake yi har yau cikin taimakon Allah ba a samu wani tashin hankali ko rasa rayuwa ba. Allah ya tsare, kuma muna fata Allah ya ci gaba da tsare mu daga duk waɗanda suke da hankali a ƙasar, kuma a ci gaba da haƙuri. Shi Allah idan ya yi abinsa ba mai canza, kuma idan bai yi ba babu wanda zai yi. Saboda kamar yadda ka faɗa, Kano ce aka yi mafata, kuma Kano Allah ya biya. Haɗa ma shi ne kuma al'ummar ta haɗa yake. Bai kamata ba kuma mun gode wa Allah da ya haɗa kan, kuma Allah ya ci gaba da haɗa kan. Allah ya ba mu lafiya. Allah ne ke bada mulki, Allah ne ke karba. A yi hakuri, zaman lafiya na Kano, jihar Kano shine kamata ya zama first priority a wajen mu. To idan aka samu zaman lafiya harkoki zai tafi daidai.
sarki ya gode ya